ga takaitaccen tarihinsa da Baro Arzika ya haɗa muna. Hakikan idan aka waiwayi tarihin sabon shugaban kasar ta Nijar General Brigadier Chani Abdurrahman za a lura cewa an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1964 a garin Tukunus da ke cikin gundumar Filange, jihar Tilaberi. Ya yi makarantar boko ta firamare a Tukunus ɗin, makarantar secondary college a Filange kafin daga bisani ya zo ya yi lise Isa Korombe da lise Kasai a birnin Yamai, inda ya samu takardar shaida baccalaureate serie a shekara ta 1984. Daga nan ne ya shiga aikin soja, inda sannu a hankali ya rika samun ɗaukaka da ƙarin galoli. Daga soldat de deuxième class a shekara ta 1985 ya zama caporal a shekara ta 1986, su lieutenant a shekara ta 1991, lieutenant a shekara ta 1993, kapitan a shekara ta 1997, commandant a shekara ta 2002, lieutenant colonel a shekara ta 2007, colonel a shekara ta 2012, sannan ya zama general de brigade a ranar 11 ga watan Janairu na shekara ta 2018. A tsawon aikinsa na soja, janar Chani Abdurrahman ya rike mukamai da dama. Ta haka ne ya yi zaman horon sojoji daga shekara ta 1985 zuwa 1986 a rundunar horon sojoji sai iton dibiya, da kuma rundunar horon sojoji ta Agadas daga shekara ta 1992 zuwa 1994. Daga nan ne aka kai shi rundunar sojoji ta Ngurti da ke cikin jihar Difa a shekara ta 1994, inda aka ba shi shugabancin wani sashe na rundunar. Ya kuma rike mukamin mataimakin kwamandan rundunar ta Ngurti a shekara ta 1995 da kuma mataimakin rundunar sojoji ta Gigimi a shekara ta 1996. Daga nan ne aka naɗa shi kwamandan rundunar sojojin ta Gigimi a shekara ta 1997, kwamandan rundunar sojojin Dirku a shekara ta 2002, babban kwamandan rundunar sojoji ta Damagaram Zandayar a shekara ta 2003, kafin kuma ya rike mukamin babban kwamandan rundunar sojojin Agadez a shekara ta 2006. Daga nan ne aka maido Chani Abdurrahman aiki a ofishin babban kwamandan rundunar sojan Nijar Eta Major, inda ya rike mukamai daban-daban daga shekara ta 2007 zuwa 2009. Bayan haka ne aka naɗa shi kwamandan yankin tsaro na 3 Zandayar a shekara ta 2010.